wabarakatuh. Gashi mun dawo karo na biyu, ina bayani akan ma'anar uiux design. Muna kan bayani akan UX, recording ya kai limit inda yake recording ya abu. So yanzu kamar yadda muka gani, na yi bayani yadda zaka gane ga abinda ake ce ma UI shine user interface, shine interface da duk wani abu da ka gani ya attracting ɗinka, ya janyo ka, ya kwaɗaita maka son wani abu. A yayin da UX shi kuma shine wani abu duk da ka yi amfani da shi wai za ka samu abin da kake so, bayan ka gan shi ne ya burge ka, wannan burgewan shine interface ɗinka. Shi kuma wannan experience za ka samu, ka yi amfani, ka samu good experience ko ka samu bad experience da amfani da wannan abu. So su biyu ɗin kenan. So akwai tools da ake amfani da shi, tools na da yawa, amma usually ni da ɗaya ma nake amfani gaskiya. Bara mu ga Figma. Ga shi Figma. Ya ake sign up da Figma account shine za a gani. Za ka zo, mutum bayan ya yi searching, ana downloading, amma ni gaskiya ban yi downloading ba, ina amfani da website ɗinsu saboda laptop ina, kwamfutan ka za ta samu space sosai da wasu abubuwan, kuma ba za ka zo ka rasa wani abu in application ya samu matsala, dan dole ka dinga updating application in ka sauke su. Bayan ka zo ka yi searching Figma sign up haka, sai ka zo kai clicking a nan. Don kai clicking a nan, sai ku zo ku yi creating ɗin account da za ku yi amfani da shi. Ni nan na rasa me wani account ma zan yi amfani da shi, ya bari mu ga suna karɓa wannan. Ga wani account nan ina da shi, amma fa ba Gmail ba ne. Niya ma zai ne ba zai yi min wannan account ɗin kuwa. Yau underscore Nafisa at Yahoo ne. Sai mutum ya sa, to ku zai yi ina rike, idan mutum ya sa password din shi sai ya creating account din, Allah ya sa ya yi. Dan wallahi na manta, I think na manta password din. Your password is safe. Check your inbox. Yau wato ku taimaka. To bayan mutum ya yi haka, zai nuno mishi wannan shafin. Idan ya nuno mishi wannan shafin a matsayin sabon zuwa, ku danna let's go din nan, ku danna next din nan. Akwai abubuwan da suke nunuwa, na so su nuno min su, kamar ba za su nuno min su ba. Zaɓa, ana zazzaɓa ne. Gashi next to wa'innan duk gashi. Ban san me yasa ba su nuno min wa'incan abubuwan da na nuno, za su nuno muku wasu option ne, kuna zaɓa ɗalibi ne ko graphic designer ne ko professionals ne ko kuma teamwork za ku yi da shi, dai za ku zazzaɓa. So duk wannan ba wani abu ne za ku gani. Akwai picjam, shi kuma picjam ɗin nan amfanin shi za ka zo kana wannan, za ka zo ka yi training ne na yadda ake amfani da shi. Nan kuma ga Figma wannan basic, shi ma in kana so ka zo ka koyi yadda ake amfani da Figma
nan kuma picjam ne za su dinga baka abubuwan shi ma da ka zo ka koya. So bayan ka gama